yadda za ta yi ta zo gida tana dawowa ta zo garin Makka tana zuwa garin Makka sai ta sami shi kakan nasa Abdul Muttalib tana samun ta ce kaji babu ne babu ita yanzu ba gaishe su wallahi ba gaishe ba an ba duba duk dajin an zagaye ba shi duk dajin an zagaye ba shi sai tuna Amina alaihi salam mahaifiyar manzon Allah aka ce a gaya mata aka ce to ke kin ji ba an nemi manzon Allah ba a gaishe ba sai ta dariya aka ce ya kike dariya ta ce zai dawo ta ce kamar yaya aka ce mata kamar yaya alhamdulillah sun ka zata ya gaje magana an bayyanta ko ai zai dawo to kamar ya ta ce ai ya saba yin haka annabi ya rasa ai ya saba yi ana shi Abdul Muttalib ya ce to ke Halima zauna wallahi ba za mu kyale ki ba za mu sake ki ba gurin da ba sai in ya dawo in bai dawo ba za mu rike ki za mu rike ki sai ta zauna ita hankalinta ya tashi ita ko Amina ta ce da harkokin ta kawai ta zama ana nan sai ga shugaba ya biyo kwarro sai ga shi ya taho ya biyo kwarro malam ya dawo ana gashi nan ya taho aka ce a daga ruwa shekara shi uku ba shekara uku ya biyo hanyar zo kuma garin Makka ya dawo gida ana gashi ya dawo to sai ma da bai